لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك من يكو سوكو يتوجي كا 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 كاي نزا تشوچه تشوينو بي واجو لادن بابالي مانكوين ينا يفويري نغا مبي واجو بيه ويا بابا يتونو لادن وي نيكو سنيا لازي جنا مسالواني babula albaraka uda wala ujipamu me waga yijiga alhamdulillah yana laye bojiya su kunna ya bobiyo yana e ya guba na gogana ite durin nafiya su kuma yi labe lokaci wangi ijiye goro baba won yana yake jiga alhamdulillah baba iye babe su kwe su kode na wo cha bolo bolo tata ci wada na bolo bolo ezo bawe su kwa ngi uga chiga albaraka ya sa naji we fa wace giuru ala ji belozu na su ku biu bandoro na maraya to ji gafi kwata gba ni na su ku gun ya su ku ja gafara maji ije boya su ku su ku tu ya le ta kwata su ku na lai da be lokaci woro ci ko ya albaraka nan na be ci na wai lale lafiya u chai lan na lafiya da mini batin ya albaraka won ci ko na nan yaye kan jina da nan wace kofa da wace ko yasa cinwaci baba ipata e tunu fe ba ga dashi ya ci bibi salati guwo guwo sokala do ya nabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam bibi yebo tsuso yan kosu da za cinwaci e ya shiga ma biya ni ga wajo be tsukosu na yayi na albaraka wajo la ya jama'a shi fata musamman zai jani ya ji yayi na su kwawo yuwo yayi amen nasiya na shoga ji fata su kwawo yuwo yayi amen addu'a na shoga ba yayi fata na su kwawo fegu kul ya hayyul kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma bana madadiya cha mai bi da local government gatun be kai baba bunna ga ibi ga ya ana je ga sukula da lafiya mola ji da lafiya ala e tuntu kun da me tiya e ga gijo lo baya ala su sashi ne shi da zan su kun na ga ba bai ko sokoi ya na lo da na lili china e ga biya mafari ma wa ga ga ti ga ya e da fe madina be ki gwen ga chi e ju tu ko bana ne bi chi na ga yi madina on gwen yi jan da ka fina za e boro bi je bayani ya yi ga na madina babo ya lo chi ma ya ji da na wuce bo har da din chi maka ona har da karshe doro da na lazi je lo yin jiji da na lili church o har belo ko na ga jine da church yin ba ga doji ya yi za e mafari malan abdul kadir muhammad waje bayani ya ifetin ya etia madina ina ana sokoko kai ya tin ya pata idachi ki awabenye gai ji madina har be lokaci na ya tin ya madina kokuragi e bo lokaci bazo bazo ziyara ne shi ya ji madina wana mafari ya no masallaci annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ga ne shi ma wi gai ga no masallaci na ba ki na jiga lo masallaci na yawa bi an kan dondo alaikum ka no ga lo masallaci na wadda tulare o amma ban bi zagi ke sheria na wo ke ba zagi dondo on kallo to maka ba troji nimbo ko bi do ko ban dondo sheria je da bu da tulare mutun ya shede on bona amma yi ba ge ji da tiya wani madallo to masallaci mo fari masallaci ne ya lo na yi masallaci annabi ye maga tuma mafari na ya waga yi jina ga ga da masallaci ya ga ga da bibi ce gwami a do amma da bu na ga ga da masallaci wa jina maka masallaci madina kwa
masalachi na chibidona to masalachi na chibandondo na waga go de garu bolo etie de sallo aju sallama yaga assalamu alayka ya umar faruk assalamu alayka ya amirul mu'minin assalamu alayka ya suraj ala jannat iga aju sallama zo iga tiya ama aga je mi sanjo chene je ga tiba bana ga ila sana isaju majga sai ga grimi ga ya tarbi kai ga ga zaka zai gai ile ya sallama amici so kullu ji tabbatu yayi eri ga shi gani iso ebe don ko ino ko yeso ko la ichi bi che bi amici a don don dai ga baba don ne ibawo ibaya ya ji ta ci ju imam ba ya kin be china ya nabi sami ani to abakar to umar na ya ta masala ta da bi ciki ciya be bi ce gwafi adwa ki shawa ga ibawo bismillah wa salatu wa salam ala rasulullah Allahumma inni as'aluka bi fadlika inna la adayya asajin patino ya ta mikat etuye bi alaji to ajiya na ajiye to ajiya na tegidina to ajiya na tegidina egal etuye bi ajiya na tegidina to ajiya na tegidina na kula yekun ne uchi kafi ya emi madino na ya farko etuye bi ajiya na tegidi to alaji na tegidi ajiya na tegidi to aje ale tegidi ana to alaji ula fundunu e kwa ku ohun mu ya oje ula fundunu e bi chuku ohun mu ya ula yin e kwa ku ju mu ya ula yin e ikoru ju mu ya ka ga ga chi ba ji tikin dina lai ga na ululu ya ba na ya ta mota no le ta ra mi won wu si le to ulu su e gugu apamu ma udala ka pa chugo la un da aga da chi icha da ka fi moto na ya lo zule ul mi kati na mi kati ya madina ma e yu ga zule ulaifa so i ga da to mi kati i ga chi mo ta i jo be da ra ni apa ma yi mo ga na ka i go ile wo yi ji wi da i ga chi ba go ka ga da chi toilet ji ji go ye ba di da go e isa di da go isa di ji a da toilet e shopata ba di ji a da shopata na tu she pata gan china be e gara me an ne be kai na fodi da ne ne aga aga de she pato aga nu he tsari kifu ama aga aga de she pato e apa man na aga lu be ba e ti gogo yan she pato mo ala wa ala ha e gwa ki yan papo e gwa ga e ti ya abi abata mo aga nu tsari kin na fu ala e gara me ala da na kabu aga e gara bi la da na kabu ala lo laji aga alulaji ada masallaci ya zuli ulaifa aga tu masallaci aga na filaji raka guba raka ayin farko aji fatiha da kulliya ayi wal kafiru ne raka ayin baci aji fatiha da kullu wallahi aga ji sallama afi alani ya ga tunda daga aji ne ya ji nawi aji tamatu mai aji amawo ide aji titimuta ide aji ifrad ide aji kiran ide aji tamatu amaye kwa koyi aji tamatu ga yajo aji ifrad uyi aji tsaka aji kiran uyi aji kebabe umura kebabe aji so daga na aji tamatu yajo na ni umura nga ya no yaji ji sallama ina tsara raka guba ne na yaji ta na kanga ga ya ga ni ya ga labaika allahumma umrata imagai la ni aga la baika la huma umrata uchi bejiji ya ni aya la baika la huma umrata ne ya na na kibe talbiye talbiya mai kyani gana la baika la huma la baik la baika la sharika la ka la baik inna alhamda wa ni abata la ka wali muluk la sharika la ego wajile ye kanga de ungale talbiya na na ya jina bana hari de ba mota yi wogani na la be mi so la ro chi ka ga so ko da fun ya wo be mi so la ro chi a je da wa ji mi do ro ga yi na wo la ni yo ka si se do le be la ro chi ne ah e ji mi do ro no ga yi na wo la ni e wo to wa be no pe yo ke wa gonga na wa do so ko mi la ni e ga mi a ju mura ku go fun ya mi wo mo go kwa mbo na ko cho cha be talbi e ga chi to an za gi na yi be lili e mu de tsari ke ana ya ma da zulu le fa na ni na mo to ka no na fu a ga de da ra mi o eh o so na na ji be yin ka shi ke wa ji ji na mo to le un ga no tsari ke na fu ma ga ga de da ra mi o ama wa ji na fi la de yin
amma mun ga ni lake labaika la umma umrata umma fe ji talbiya nan ina ya ci maka bani ya kado ji aga ci ka tayi bona aya ci na ci ka tayi bona ya fa ci kado ji zane ji gaje gwadan aladan ana ji ge wo shi patana laji ya kado ji kata mi sun jo bi cha ci kin zo bi cha cha kalu maya labaika la umma labai labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la sharika la ya feji tarbiyan chaibe masatin chukoy kaaba igatu egbe kaaba masati kaaba ya kadori egbe zanai dalu bagano dane jigati egwadana ya ke pabisi kala aladan zanar luga tinu lar do yuji ichi lanya bege gade masati be chegwale Bismillah wa salatu wa salam Allahumma gafirni zunubi Allahumma aftari abwaaba rahmatika be gida da bice gwa da masalato be magai ga da ni masalato di jin labaika jikini ichi dilo bani ya cha tawafina iga tun before cha tawafini dege de ka baye zuni ka baye yi masalati ma yi dege de ka baye ya feji kaluman nan Allahumma anta salam wa minka salam aina rabbana bi salam ichizo ajelo asol bani ya cha mamaye tawafina diga tubaga edaga dogo ayi ni ya je kisi jibuni diga bisula kuna kage da dogo aga sharia ka ile gwelizu ile ile jikisi begwani kage da nchike dogo aga bando ni ga gise chuwa na konga lupa iji bismillah Allahu akbar إن الصفا والمروه من شعائر الله ومن حج لبيت او تمر فلا جن علي ان يتوفى بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر لي اي نغوا في بيلو دجار لوتين صفا بو اكيا جوينشا سي صفا بو توتاي تويا حج كاتنا صفا بو توتو بينا اكاي كون غبون نان يا جينكي صفا شين صفا صفا بو توا بين بيزو ngai buduni ye wa ku owo agayi lawun imiya lupon ta ta isha agayi lawun imiya ye gboro isha agayi lawun imiya ko bichi ku owo ifutu agayi lawun imiya ka ganchi e baye ne ikamne se ta kwa ni e kwa je ma jono agayi je ma je da ba sarai muloda ja ya zinku daga she so fu kutote zanna aje atala jine sunga bi alogan so fofu to taun e se so fofu to taun sinna enogun jina agan ilanu ifunu esunna iganu ofu daga bago ilaru mi daru mi yuku ifan ilado le jin ilana fili jiraka ububa raka e mo farifati abi okuliye raka e ba ti fati abi okulu wallahu iga jin so bani ifedu ni ga sallama jin ilani ila iga galabeka halahumma hajja daga bago ichicha betalbiye tijiga labeka lahumma labek labeka la sharika laka labek innal hamda wan ni'mata laka walimul la sharika la ngaya tejun harisha daga dan mota ko igada da chi muzalifo ya lotu ku bangai sallai magribi be shayo salla magare na raka huki aga ya jon ya ji raka huta ishafa ishai raka huba kan kici mun gun yi ji sallan na jo lokacin dondo no gada chi muzalifo na lokacin dondo ne gada chi ba ga wani to ya cha ni baba ya letibo kashi bando chibo ya dalio baba gaga boya letibo cheta kici ya cheta ku fogo wuke ya cho cheta guta ya cheta gun kici akan cho to yiga to ba tenge to ta ku wuke ya che ba abo guto aba gun ya ikendo yiga chuchela yiga tumba lo yiga pa ku guto aba la na gula fe wa ne buga kairo ti ale mimi bismillah allahu akbar na arisu guto aba na yiga da ya chuchela ka go e bode ilawo ya kashi kashi ah deji deji ehe to ichura nena ya veda ta ku cheje yeta ga da igoro deji ga dua ba na kai fo ya na ya da igoro na ya gikini wala ifu ba go ga dua ba ko mai fi bi lore ya fe lo karai ga dua ba ga dua ba
Hajj Hajj nana nini oyo mini boko gutsun nabo amma Hajj nana ya zega de kagbonye lulo wana kendo ya farilla ya salla kendo ya farilla ya azun mutati musulmin doro na biachi zana sokogai unchai yena ekadabi ewadana ezamaki yokogi lafiya madana kawana yandoro maje bunya na be je buyiri na goga ya bato jiji na na sokwa lugu ile ya doje mu chiye be ma amen yandoro be je bwana uchiye yi ya sokona na na akika za mu cha derabo bela da mu chikwe uluda yina zana ji sokoyi mini ya alaje yi jona bagi ji za giji yiye na yiye ji abu daga mangila baika allahumma labaika na ka mu chora ba mu chukwa afiya da wani da wana ye ga da san nana sokwa ya lada ye da yatun na ji lokata yake da shi ta nabi alkhairi alhamdulillah san da shi ya lu sokwa lu ga yi ji ile mu chi ma ada ma sha mu da boye yan toro mu ya da san amma yi ba zaba yi shi kemna ya lokata na bata ya ga da sokwa ki ula ya da shi bata ga ba sokwa baba ya tso tso ba ya yi bata zan doro mini ebo aga gaga wa nisha ajali dabe ma kacha kajali gaji ba go rabo da yidi kuma saboda ni yanda muka dauka tun farkon wannan abin na kamfanin nan namu da ana wahalhalu da yawa in aikin haji yazo ko umra yazo zaka gani da kaman shekara 2015 haka sai aje airport ayi wata 6 ba samu tafiya ba to abin da ya kawo muka ce bari mu ga irin gudunmawa da zamu bada kenan a gurguje wannan shekara mun yi niyan zamu dauki alazai mutane 300 to Allah kuma da ikon sa an samu karancin kujeru a duk duniya ba wai Najeriya kawai ba da akan je haji kaman miliyan 3 da sauransu to yanzu a takaice da Najeriya Allah ya kaddara an ba ta kujera 43,000 a cikin 43,000 an ba kamfanoni kujera kaman 9,000 akwai kamfanoni kusa da 200 to a takaice yanda gwamnatin tarayya ta kayyade shine kowane kamfani a bashi kujera a takaice kujera 50 to alhamdulillah mafi yawan kujera da aka bada shine kujera 90 to mu alhamdulillah mun samu kujera 70 cikin 70 da muka samu na farko mun ware kujera guda 60 muka ce mu ba kasan nufi a cikin kujera 70 da muka samu na biyu muka sake nemo wani kujera guda 20 muka ce a sake ba kasan nufi kujera guda 10 na uku muka ce a sake ba coordinator namu kujera 15 to a takaice abinda nake fadi za a yi tafiyan nan gida uku ne saboda karancin kujeru da ya same mu a wannan Najeriya gaba daya yanzu da muke maganan nan ba wani kamfani da yake Najeriya yanzu ya samu visa a yanzu haka amma muna fata da ikon Allah da kokarin da Allah yake yi mana da ikon Allah idan ba mu samu visa mu yau ba to da ikon Allah zuwa gobe Lahadi za mu samu visa namu yaje goyon suku kwatake bo tubzatu tubani Muhammad sallallahu alaihi wasallam waya raigan bi lafiye
mai laja wena et musamma ina su koya yi koye ji kan dundundu izan haji gabe a lo jama'a ji nan ibili ji ibe na kwa mai ji bido ji salam salam ya baso ko addu'a ne na la haji nan su gudu za su tuba ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam su koya laiti ya kin ba lafiya amin amin ida kin lish lafiya amin bila ba da yin aje ji lafiya amin ibe sin lor bi lafiya amin ka san no pe su ko mu fe ku tuba ni bi amin wali Allah Allah laki ka ije bo patike bo ya la chonchi le mayo no pe me ya ko tu kan bi ko kari na su ko za ti wa ku mun dogo jeji kan dundun da yake al'amarin nan ya su satu ya mane ta haji wallahi ba ta ba ki ton zaki zalika jabon da jikar da timan man shi bata da shi shi mi komiti no a jeji bota gan da Allah zai ya ba su ko su ga gane alheri amin su goye Allah da dukuna amin su ko da su su yi ba amin Allah bide su yi al'amarin nan sun da su kai gaskiya kazalika lada dukuna su ko ta bude ba ni amin le ga lalle ya Allah sai ya hakuri shi gure be makarantar nan ya lo da tun daga wade sani kuba gango ne jikan don da harbe gani na yi ma da fata ile ma da ta su kulalle ga doku doku na shi belati ibada haji ba na ya da kifi ba ni ile ma da ta su kulalle ga na ki gani bai shiri wuce ya da ki lullushe tiyan da ji ibada ya haji ya ba su kwa duwayen dundun ilimin dundun ga daidai al'amarin su kwa wajen albarka su kuwa be tukpagbe ti al'amari yau na kai ga tun ba a gaya na yawo yau pata nan su kwa luwa yau batun ba wani biyu na iga jawafin babo gani sai kemi na iga na baba ala certificate ya za daya gindo ci juga ba su kuna zai mafari malam Muhammad Abdulkadir eme ndasa bida to litafin alkunu tuma a gugunzuni malam Usman Abdullahi ufube adanu lafiya dole sai malama Maimuna lafiya dole Allah adanu lafiya dole Allahumma labbaik لبيك لا شريك لك والنعمت لك ولا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك الحمد لله الحمد لله بابك على يا ولو لا يا لازم وجب ترجع في كم تتنجي بدونه APO ya ba ko local government baba ga litafi da na ya lukunu tu ya addu'a mu shiko wallahi wallahi ya lazayen waji na jifi ba ko na so ku ya sa makwa la fu local government ka cha da na pedati zai waji babo ka cha da ka cha na'am alhamdulillah baba ga ala ya wallahi ya lazai shi fifa ya basira pata soku fiu biya mu yawe ba albaraka ne biya man shi albaraka ga wai ki soku fiu to chu fiu biya mu yawe yawa masoku biya mu yayi